Beat producer Hassan Sama Abbas. so wani koshin wahala, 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 wahala. Sama so wani koshin wahala ya zamo kadarata. Ciki na tsinto kaina na a kangin bauta. Lokacin da na kamo ban sani ba na gaza fahimta. Dariyar da take mun ashe mutunci ne a wajenta. Na afkawa soyayya lokacin ban shirya ba. Labari na yana da nauyi zo ku duba. Lokacin da na baki so na gane kina da su'ali. Zuci ba uzuri abin da ke so babu dalili. Zuciya ke ce na baiwa a shekin dankawa wani. Kika yi mini kunnen uwa ta shegu ba kaulani. Ni kwakan soyayya zuciyata akwai ta da rauni. Shi yasa a gare ni kika zo da rashin imani. Kika rabu da ni a sanki na je na haukan tsauni. Zuciya ta yi sabo ke kwakin ki ba da bayani. Wayo kaina, wayo kaina, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. So akwai dafi, so yana da zafi. Allah ka yarda sauki ya zo amince ka kai ni rafi. So ya sani kunci har idanu suna rufewa. Allah da magani shi ko boka yana da illa. So ruwan guba ne wataran sai ka sha da wahala. Zana barki dan huta idanuwa da kwalla. Tunda in kwaso cuta ne haƙuri bai da matsala. Sai ki je ki huta don kin wuce sanina. To amma ki gane kin rusa mafarkina. Na fahimci in na zauna sanki ne ajalina. Wanda ma na san mafita ginshiƙin rayuwana. Je ki sahibata tunda na fahimta. Babu ni a tsarin ki balanta na rayuwata. Dogaro ga Allah jari hakan nan lakanta. Shi yasa na ce dole na barki kada ki farauta.